أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس بينات من الهدى والفرقان ثم أما بعد فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته gashu sa yardar Allah da kuma ikon sa ya so ya yarda ya aminta ya saki hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai tsarki alqur'ani fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira yau ita ce ranar attanin 21 ga watan Muharram hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tana shekara 1442 ko da 43 wanda yazo daidai da 30 ga watan Agusta miladi Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2021 idan mun manta ba ɗan uwa muna karatu ne a cikin suratu al-qari'ah karatu mu ne gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 600 daidai a kuma ƙarshen ita suratu al-qari'ah din fadan sama lokacin sarki wa amma man saffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya narun hamiya wanda a yau bisa karfi iko Allah ta'ala zamu tashi farkon suratu takathur insha Allah alafi muna lafiya ya jama'a insha Allah a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim no suratu takathur suratu at-takasur surata 102 daga fatiha tana da adadin ayoyi guda noma arama yace 8 nan ma kwara 8 din ne kuma sura ce wacce take makkiya ma'ana annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yana birnin makka aka masa wahayin ta fata abinda zamu karanta cikin wannan surata at-takasur Allah ta'ala ka sa yanzu daidai kuskure da zamu yi saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa umarni da zaka bayar ni ayi Allah ka ba mu ikon aiwatarwa hani da zaka hani mu Allah ka ba mu ikon hanuwa bismillahir rahmanir rahim da sunan Allah mai tarin rahma da jin kai zan fara wannan surata at-takasur fata Allah ka yi mana rahma ka ji gamu Allah ta'ala ya ce alhaakumut takathur
alha alha fi'ili ne alhaqum ya shagaltar da ku yulhi alha ya shagaltar yulhi yana shigatarwa kamar yadda aka ce fazahum yaqulu wa yatamatta'u wa yulhihul amal alha yulhi to alhaqum takasuru ya shagaltar da ku menene ya shagaltar da ku Allah ta'ala ce at-takasur al-fahari da kuma yawan kokari ko gasa wajen tara dukiya da yaya yaya zan yi haka in yi haka in ƙara aure yaya zan yi haka in yi haka in ƙara samun yaya samu ƙari yaya ya zan yi haka in yi haka dukiya ta ta ƙara habaka ya zan yi haka in yi haka in kasance nafuwa ne wanda shine abin da ke damun al'umma a yau mutane ba sa kallon maslaha ta koye tarbiya ba sa kallon maslaha ta ciyar da abinci wa iyalinsu ba sa kallon maslaha ta siturta ko tufatar da iyalinsu ba sa kallon maslahar yaya za su kula da magani na ahalin da suka haifa ba sa kallon maslahar yaya za su iya kare kansu ranar gobe kiyama idan aka tsaye da su aka ce ƴaƴan da muka baka yaya kai da su mutane ba wannan bace maslahar su mutane kawai yanzu abin da ke damun su shine ni dai ni dai ni ne idan jifa ta wuce kaina to ta fada kan kowa ma kuma wannan magana akwai raunin hankali da rashin tunani a cikin ta ai wata jifar da ta fada kan wani gwamma ta fada kanka ta bi muka sauki dan idan ta fada kan sirrikinka wanda kuma dama matar yadda tace haka ake yi yadda tace haka ake yi to kuma sirrikinka mahaifinta jifar ta rubuta kansa wane ne zai kula da cin shi da shan sa da sutura sa da abincin gidan kanka zai dawo amma da jifar ta dawo kanka kila sai kai lambo ko baka yi lambo ba kawai kai ta maza kai jan wuya kai ji hali kana jin ciwo amma ka ciciji ai jikinka ne to amma mahaifinta ne abin ya faru da shi idan baka mata ba tace idan baka son sani idan ba tsohonka bane cikin da tsohonka ne da ka dau mataki eh amma da yake tsohonta ne bai da daraja a idan ka bai da kai ya dole ka masa hidima ashe ƴan uwa mu ji tsoron Allah mu yi taka zanzan sha'awa ta daina daukar mu wanda galibi har ga Allah galibi sha'awa na daga daya daga abin da ke jazawa al'umma na kokarin tare iyali har su fi karfin su bayan sha'awa akwai wani abu na nan wai shi gori gori ya zauna cikin abokansa suna ta masa gori shi ma bari ya maganin gori bari ya maganin wulakanci bari ya shi ma da ya karo auren nan kai ya shiga layin masu mata biyu bari shi ma ya je ya karo dan uwa ba magance wulakanci kai ba yanzu ka karo shi nike ga maka wannan yanzu ka karo shi in dai baka cancanci kara wannan ba ka zo ka kara to kana nan zaka ce an gaya ma gaskiya wallahi nike ga maka zaka ce an fada sai dai me ba kowa Allah ke sa ma tauhidi da yardar in ya gane yayi ba daidai ba ya gane cewa yayi ba daidai har ya fada maka cewa nagode Allah saka da alheri ba kowa ke da wannan karfin halin ba amma dai yanzu damuwar mu shine yaya kudin mu za su habaka a bankuna yaya za mu sai hannayen jari a kamfanoni yaya za mu gina manyan masana'antu a ƙetare ba wai a ƙasa ba a ƙetare ƙasashen ƙetare buru mu kenan damuwar mu kenan ba ma kallon wanda ke ƙasa da mu alfahari da yawan san tara dukiya da yaya shine buru mu a yau shine damuwar al'umma a yau amma mai addini ke bukatar a masa ba sani ba a kuma kokarin koyo a balma yaya dai kawai za a yi a tara ko da ma na al'umman ne aka raba in ka kula yanzu ana kukan ba kudi a wannan kasar yanzu kudin su ake da karfin tsayayen tatse su a jikin wa a jikin talaka a jikin al'umma anan za a tatsu kudin haka kuma ake ta yi kana dai kallo komai karuwa yake
komai karuwa yake hata lambar mota wannan taka ta ninka kati na tuka mota eh mana ka gane shi lasisin da zaka tuka mota shi ma ya kara wane ne ya kare kai abinda zai baka takeici in layin kai fadi ba kana zuwa kaje kai wata irin tsoron tso ta kare kare ba tunda ba rantsi ake ba kawai za a rubuta cewa sunan ka ya ce kai wane wai ka rantsi a takarda sai a rubuta baka naira nawa kake bayarwa a baka naira 100 ko naira 100 ce to amma insha Allah daga nan da zuwa watan December din nan zai ninninka ba 200 zai koma ba kuma 300 ba naira 1000 zai koma eh naira 1000 abin naira 100 zai koma naira nawa naira 1000 kila ka ce ba ka da alaka da shi kana da alaka da shi kana ne yanzu waye kana faduwa kazo kana suka welcome back baka yi dan pakitin nan sai ka je ka kawo wannan takardar saboda ka kana da alaka da shi gas wannan naka na girka abinci alaji nawa yake ne da nawa yake to amma yanzu ana maka magana yau din nan gas din nan yana naira 6700 kamar da 800 to Allah ka sa mafuta kuma kudin fangan tattara kaka dauka cewa za zo a maka wani aiki ne wasu ne za su tara su yi kudi alhakumut takasur alaji alhakum at-takasur yawan san tara dukiya yawan san tara yaya yawan san tara mata wanda da ne ma ake kokarin ma a tara ma yayan yanzu kuma yayan ta kaita su ake ba a su fi yawa ba a su fi yawa ba a su fi yawa saboda Allah ya sauka Allah ya ce kuna cikin wannan yanayi ne yaya za ku tara dukiya ya za ku tara abin duniya ya za ku gode kunfuwa ne kun tsire ma wani Allah ya ce ana haka hatta zurtumul maqabira har kuka mutu ba wai ziyarar makabarta ba ba ita bace alaji mutuwa ce mutuwa ake nufi an kawo ziyara ne kawai an yi aro ne aran kalmar aka yi amma hakikanin abin da ake nufi har kuka mutu amma ziyarar makabarta yau nawa kai ba ha addu'a ga tunan ba ana ta rubuta bakin jikin makabartu in zaka shiga assalamu alaikum dara qaumi mu'mini wa inna insha Allah bikum lahiqun ko baka ce insha Allah sai kaji wallahi Allah ne ke gafa ka wannan Allah daya ko ba ka sa insha Allah ba na rutse maka da Allah sai ka hadu da su kana zo ko baka so duka gama insha Allah wallahi sai ka mutu ko ka sa ta ko kar ka sa sai ka mutu eh assalamu alaikum dara qaumin mu'minin eh amincin Allah ya tabbata a gare ku ya ku gidan eh gidan wannan mutane mu'minai duka ne kowa mu kowa ne mu'mini wanda ke kwanta a wurin wallahi wasu ma sun daina sallar ruhu haka aka kai su wurin duk wanda ke ciki mu'mini ne assalamu alaikum dara qaumin mu'mini amince tabbata gare ku ya ku gidan wannan mutane waɗanda suke mu'minai wa inna kuma lalle mu din fa insha Allahu bikum lahiqun in Allah ya so muna nan tawa bayan ku duk ga insha Allahu Allah ko kace insha Allah ko karkace insha Allah Allah sai ka mutu kuma sai an kai ka Allah dai ka samu je da imani Allah ka samu je da imani sallah wallahi wasu ba sa sallah na rantsa maka da Allah akwai waɗanda da yawa ko ana kallon su musulmi amma ba sa sallah ba sa yi ya tashi yayi sallar asubahi baya yi ko ta ranar ma baya yi to ya aka iyalinsa ba su faɗa ba yana dan wani abu a hannunsa su kuma mata hawainiya ne duk bishiyar da suka hau suna daidai da ita duk kalata wallahi na ga muku kun ji ina rantsuwa ku wallahi wasu ba sa sallah sallan ne da ka gane wasu ba sa yi wanda ita kanta sallan nan muna da aiki ja a kanta gagarumin aiki da yawa mutane suna sallah sallah ba ta yi saboda me akwai sallah ga wanda bai karanta alqur'ani ba to da mutane suna sallah ba karatu alqur'ani in uwa akwai fadakarwa akwai tunatarwa ya kamata ka sani
sallah idan ka zo ka bi liman sallah to kanka kakewa kuma sallar ka kake ba sallar liman ba shi ma liman da yake sallah ta sa yake ba taka ba sallar liman ba ta baci da bacin sallar ka kamar yadda sallar ka ba ta baci da bacin wa sallar liman shin sallar mamu na bata sallar liman to sallar liman na bata sallar mamu to ta yaya kuma idan liman yayi rafkanuwa kuma mamu take shafan sa mun kulai idan liman yayi rafkanuwa kai mamu ba kai ba kace da shi subhanallahi kai ga an karar da shi ya daga amma kuma rafkanuwar sa ta shafe ka kai kuma lokacin da kai taka rafkanuwar ba ta shafi liman ba saboda nasi ne an rubuta cewa wasahul ma'mumi yahmiluhu al-imam arama ko ba haka ba ina kuskure ne za a tunatar da ni eh wasahul ma'mumi yahmiluhu al-imam rabkanuwan mamu to liman ya dauke masa amma rabkunuwan liman ta shafi mamu shin sallar liman in ta baci tambaya sallar mamu ta baci Allah ta nane ba ta baci ba inda nake so ka tabbatar in tabbata maka cewa ba ta baci ba shine idan ana cikin sallah hal alwalal liman ta kare idan alwalal liman ta kare lokacin da yake cikin sallah shin sallar liman nan ko ta baci to me zai yi zai jawo mamu eh idan ya jawo mamu sai ya tsaye da shi matsayin sa shi sai ya waje idan liman yayi raka uku a ta hudu ne sallar sa ta baci in ya jawo mamushin sabuwar sallah zai sake koko zai dasa daga ta inda ta liman ta tsaya dasawa zai to kenan sallar mamu ba ta baci ba mun kula idan da sallar mamu ta baci da bacin sallar liman to da mamu aka jawo shi yazo sai ya sake sabuwar sallah Allah samu na ganewa saboda haka sallar mamu ba ta baci saboda bacin sallar liman kowa ta sa yake wa allaysa lil insani illa ma sa'a in ka zo sallah kace Allahu akbar liman ma yace to wajibi ne kowa yayi karatun alqur'ani duk wanda bai karanta alqur'ani ba a sallah to ba shi da sallah Allah samu na ganewa mu kula da wannan mu kuma rike wannan wani zai ce to ai liman ya daga murya to wa yace ya daga muryar ai abinda Allah ya ce shine wala tajahar bi salatika wala tukhafit biha wa budagi baina zalika sabila karka bayyana da karatun sallar ka boye a karkashin wannan ayar an yi bayane da yawa har ma ummuna ummul mu'minina Aisha radhiyallahu ta'ala anha take cewa yadda zaka yi shine kamar yadda aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwada cewa baya bayyanarwa baya boyewa a cikin dukkanin ayyukan sa na ibada sawa'an sallah ne ko addu'a baya rarara sannan baya kasa can har aka kawo ruwaya ingantacciya cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa ya ji Abubakar na sallah Allah ya kara masa yadda ya saurara ya ji mai Abubakar ce karanta ya ji bai ji makaratu ba ya kara kusantowa bai ji ba ya kara matsowa ya ji bai ji ba ya kyale shi kwatsam washe gari sai kuma ya zo wucewa sai ya ji Umar na sallah shi kuma Umar kawai ya daga murya ta rara tun daga nesa ya ji sallah ya ce to shine yayin Abubakar ya akai na wuce ka kana sallah na saurara ban ji karatun ka ba shine ce ya Rasulullah sallan nan da nake wanda nake ganawa da shi ba kurma bane bari a ce sai na daga murya sannan ya ji shine sai ya ce duk da haka ba haka aka ce ai baka dan daga murya ka kadan kaɗan yi sama da ita kaɗan kai kuma Umar iyaye aka yi na wuce ka kana sallah kana tarara ka cika anguwa ya ce ya Rasulullah saboda munafukai ce saboda munafukai munafukai sun yi tashi su yi sallah shi yasa nake ɗaga murya ko ba su tashi ba in bakanta musu rai shi ne aka ce ba haka aka ce ai ba ya kai Umar kayi ƙasa-ƙasa da muryarka kayi ƙasa-ƙasa da muryarka mun fahimci abin ashe ana buƙatar me tsaka-tsaki to kai dan uwa gaskiyar magana a lokacin da ka zo ka bi liman sallah to taka kake tashi yake
batun niyya da ake ta kai komo cewa sai ka ce Allahumma inni nawaitu ala salati fardan iktida'an bil imami. Ai dan uwa, tunda ka tashi kai alwala kai ka san ba wanka kai ba. Tunda ka tashi alwala me ka tashi da niyyayi? Sallah. Kenan tunda ka tashi kai niyya alwala ka kudurci sallah. Allah ba gafalalle bane wanda bai san me zaka ba sai ya tambaye ka. Allah ya sa muna ganewa. Da ka tashi ka kama alwala kawai ka kudurci yin sallah ne. Wanda kuma ya tashi ya ga ana alwala kawai shi ma ya tashi yayi ce bari ya je gaba ya samu sallah. Allah ya sa muna hoki ne kila ba zai yi ba. Kawai ya alwala ne dan ya bar wurin. Akwai su da yawa. ‘Yan uwa, sallan nan dan girman Allah mu ƙara ba ta kula, mu ƙara ba ta muhimmanci, a ƙara komawa makaranta, a kuma ƙara bincikar karatun da aka karanta da a can baya, a ƙara duba shi inda ke buƙatar gyara a gyatta. Inda ke buƙatar a tabbatar da shi, a tabbatar da shi. Musamman ‘yan uwana, iyayena, malamai, malaman da ke karantar da fiqhun furu'a. To a ƙara bincike a karatun nan, a ƙara zuba ido. A ƙara tantance me ya kamata a yi, don akwai karatu kwance. Tunda dai ga shi yanzu misali ɗan misali ne, ana maganar cewa idan sallar liman ta ɓaci, sallar ba mamu ta ɓaci, to amma kuma ga shi sallar liman ta ɓaci ya kuma jawo mamu ya kafa a matsayin shi, ya kuma fita, kuma mamu ya dasa daga inda liman ya tsaya, ashe ba ta ɓaci ba. Shi tashi sallar inda ta ɓaci da sabuwa ka sake. Allah sa muna ganewa. Allah kuma ka ƙara fahimtar da mu, ka ƙara lurar da mu, ka yaye ƙirjin mu, ka sa mu yi dan kai. Wannan duniya ta yanzu ‘yan uwa, duniya ce ta ilimi. Duniya ce ta ilimi, ba duniya ba ce ta san zuciya ko ta san rai, ko duniya ta kafurta wanda kake so ko musuluncin da wanda kake so, ba shi ba ne. A'a, duniya ce ta zo ƙarshe, yanzu kawai mu tashi makarantar da kanmu, mu fahimtar da kanmu addinin nan, mu koma makaranta. Duk inda ka san ana baza ilimi ka je. Kai ka zama ɗalibin ilimi ba ɗalibin aƙida ba. Ka zama ɗalibin ilimi ba ɗalibin aƙida ba. Malamai ku ji tsoron Allah, ku zama malaman ilimi ba malaman aƙida ba. Idan ka zama malamin aƙida, to babu wanda zai saurare ka a duniya sai ɗan aƙidarka. Duk ɗalibin ilimi ba zai saurare ka ba, saboda abin da kake faɗa bai da alaƙa da shi. Idan ka zama ɗalibin aƙida ba ɗalibin ilimi ba, to baka sauraron kowane malami sai dan aƙida ku. Mu kuma yanzu damuwar mu shine ilimin. Dan mutane suna ta dakon aƙida a banza, ba su san me addini yace ayi ba. In dai mutum na kan fahimtar ka, to duk iskancin da zai yi duniya shi dan aljanna ne. In ya kuskure fahimtar sa, fahimtar ka diye da zai kwana yana sallah kana ganin ba daidai yake ba. To ‘yan uwa, mu kula da kyau, mu fahimci wannan ba lokacin faɗan aƙidanci ba ne, ko faɗan ɓangaranci ba shi ba ne. Yanzu lokaci ne na a wayar da kan al’umma. Ana waye gari mutum ya girma har ya balaga, har ya tsufa bai san addini ba. Bai san addini ba. Ga sunan muna kallon su ana hirar su, ba san addinin ba, kuma sunan su musulmai. Malaman sun zo bunni sun tare, ana ta faɗin ƙungiyanci da ɓangaranci. Kaga gida ɗaya ana ta rikici, inda an ɗan maza, an ɗan matsa, an buɗa, wannan yayi dai, wannan yayi nan, kowa zai samu abin da zai yi. Ƙasar Allah na da yalwa ‘yan uwa. Ƙasar Allah tana da yalwa. ‘Yan uwa, a faɗaɗa da'awar nan, a faɗaɗa wa'azin nan, a shiga lungu da saƙo, a wa al'umma wa'azi, a tunatar da al'umma, a faɗakar da al'umma su san haɗarin da suke cikinsu a yanzu. Mun dai ga abin da ya faru a Jos. Mun ga abin da ya faru a ina? A Jos. Waɗanda suka jawo tashin tashin da fitinan nan, wanda dalilin su ne ake fitinar. ‘Yan ɓangaren ka ne? Ina ce ɗariƙa, ‘yan ɗariƙa ne? Ba ‘yan ɗariƙa ba ne aka kashe? Shin dan Allah ba ka ji a jikinka ba? Yanzu wane ne bai fito ya Allah wadai ba? To fatanmu ba kawai sai an kashe ba sannan malamai za su fito su ce Allah wadai. A'a, fatanmu shi ne mu haɗu dukkanmu mu yarda cewa kowa na musulunci nan, kowa ya dage ya ma Allah aiki. Ba sai ka mutu ba a ce Allah ya ji kanka, an cuce ka da aka kashe ka, tare da cewa kafin a kashe kan kai ƙoƙari kake a kashe shi. Saboda ka ce jininsa ya halasta. Ila muna da wannan matsalar.
wa'azi ake ta yi kwanan nan ina jin wani malami yana ta kawo alaƙar dake tsakanin musulmai da kiristoci cewa a zo a hada kai babu dalilin da zai sa a yi fada babu dalilin da zai sa a yi fitina babu abin da zai sa a tashi hankalin juna babu abin da zai sa a salwantar da rayukan juna eh haka yana da kyau abu ne mai kyau sosai gasken gaske har ya kawo ayoyi na daga cikin ayoyin da ya kawo latajidanna ashaddan nas adawatan lil ladina amanu yahuda wal ladina ashraku wal latajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisin wa ruhban wa annahum la yastakbirun wannan ayar ya kawo ya gwada cewa kai musulmi ba ka da wanda yafi kusa da kai irin kirista ba ka da masoyi a cikin bangaren addinai da ya kamata ka so shi fiye da kirista ba ka da maki tsantsan maski irin ba yahuda da mushriki shin kira ne zuwa hadin kai tsakanin musulmi da kiristoci ko ba shi bane shin da a kira hadin kai tsakanin musulmi da kiristoci da a kira hadin kai tsakanin musulmi ɗan uwan juna wani yafi dacewa musulmi su fara hada kansu to shi wannan malamin kuma ya kai makura wajen kafurta duk wanda ba kan bangaren sa yake ba ya kira sunan shehi karare ya ce shi kafiri ya kore a wannan ya ce da shi mushriki shin ya zaka tsallake fadin cikin gida kaje kana so a gyara na waje lokacin da ka leka kana so ka sulhunta da na waje inda gida biyo bayan ka kifar da kai sai ya fata shi ma a kifar da shi ashe mu kira al'umman musulmi mu fara fahimtar addinin nan mu gane cewa innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum musulunci nan ba mu da addinin da ya wuce shi kuma mu ba mu da uban da ya wuce musuluncin nan fa duk wani abu da za a kira mu da suna in dai ba musulmi bane wallahi kage aka mana duk annabawan da Allah ya aiko kakkaf sun yi kira zuwa ga musulunci ne sun kuma yi da'awar musulunci ne gashi an zo an yi kayya bayan an yi wannan kisan an zo an kuma kashe wasu an kara kashe Allah kadai ya san adadin rayuwar da ta salwanta a jihar Plateau har kula bane muke fada yan uwa ba kirista ba ba yahudi ba ko ba ma guje idan ka kashe shi ba wasu kaida ba Allah zai bi ka haƙin jinin sa sai ya tambayi haƙin jinin dan me ka kashe masa rayuwa dan me me ya tara da ta ka zanzan mu tafi sannu a hankali yan uwa mu so junan mu mu daina da awar takafir wane kafiri ne wane mushriki ne wane dan bid'a ne wane ba wahabi ne wane kaza wane kaza wane kaza wannan ba za ta kai mu gaci ba a zo a hau ta farkin tsira duk wanda yayi ba daidai ba a kira shi a zo a hukunta shi kaga kwanan nan wata da ta yi ba daidai ba ta dora hotuna na batsa da menene ita ma nata ne ya fice amma akwai irin ta suna nan da yawa da hizba ta kama ta kaga an yanke mata hukunci ai ko sai aka yanke mata hukuncin komawa islamiya na wata shida hukuncin da aka yanke mata kenan alƙali ya yanke mata hukuncin dolenta duk rana sai ta je islamiya tsawon wata shida kuma za ta je islamiya bisa rake ɗan hizba kuma in ta je akwai rijista da za ta yi signing ta rubuta cewa ta zo islamiya to na rantse maka da Allah ka san wani abu wannan hukuncin da aka yanke mata na komawa islamiya na wata shida yafi a yanke mata hukuncin zuwa gidan yare na wata daya saboda me saboda in ta je gidan yaron ba abin da za ta yi ba iya shege da iskanci ƙara lalacewa za ta yi an ce gidan gyaran hali ne amma wallahi babu gyaran hali a ciki saboda me ba a dauki masu gyaran halin ba bilhasil ma in ka ji za ka haɗu da waɗanda suka fi kalabi ya ce kai sakare ma ne saboda agwagwa ta ja maka mun iskanci agwagwa sai ma an baka kashi bara agwagwa saboda kan agwagwa za ka biri a kawo kanin ka ga me ake mashi ana mashi tarbiyya ce cewa in ya fito ba wai agwagwa ya kamata ya yi ba in za mu gyata hatta zurtumul maqabir kuna wannan yani Allah ce har kuka mutu
gashi ba kuma na aikin da muka sa ku ba Allah ce kalla a sawfa ta'lamun da sanu za ku gane ku ranku sun masanan kalla a sawfa ta'lamun Allah ce da sanu za ku gane ku ranku kalla tabbas law ta'lamuna 'ilma al-yaqin da kuna da cikakken ilimi ilimi ne yaqini Allah ce da ba haka ba da kun san Allah sani na hakika da ba ku masa abin da kuke masa ayo ba jawabu laudin mahzufun ne ba la tarawun jahim bane jawabin nata ba ishe ba shi bane kada kace da kuna sani sani na hakika da kun ga wutar jahimu a a yaushe zaka san Allah sani na hakika kuma ka ga wutar jahimu aiwa burrizatul jahimu ne lil gawin Allah sa muna ganewa saboda jawabin laudin mahzufun ne da dai a ce kuna da ilimi ilimi ne yaqini na tabbaci na sakankan cewa Allah ce da ba kuma Allah ta'addanci da ta'addanci ba da ba kuma dokokin Allah karan tsaye ba ka san ilimin kaso kaso ne akwai ilmu yaqini akwai ilmu yaqini akwai kuma me haqqul yaqini haqqul yaqini shine me eh haqqul yaqini shine na ƙarshen kankat ilmu yaqini ka gane ai ka ji labari daga bakin wanda ba ƙarya ka samu ilimi ne me ne yaqini mutum ya baka labari akwai wani abu sunan shi ai ba haka yake ne a dalilan kwasa kuma ana dan kware shi hakan nan cikin shi laushi da zaki to duk wanda ya baka labari kaga ka yadda yanzu me ya rage maka samu ilmu yaqini he ka samu me ainu yaqini kana nan ran ne aka maka aya ba he ka kalle ta a kaga fa ita ce fa wala ita ce sai ka kware kaga haka fa aka fadi wala ita ce ita ce ita ce kaga ka samu me ka samu ainu yaqini ka gani me ya rage shine haqqul yaqini haqqul yaqini idan kallon su mata cikin bakinka alaji ka ji babu da a ciki ka ji ta zaki zakwai ka ce masha Allah labarin ya yi da gaskata ya tabbata to Allah ya ce da kuna samun ilimi ne yaqini game da Allah subhanahu wataala da kun yadda da duk labaran da aka gaya muku game da tanadin da Allah ya yi wa mutanen kirki da kuma tanadi wanda Allah ya yi wa mutanen manza da ba ku bari kun ga ainul yaqini ba ballanta na haku shiga cikin haqqul yaqini Allah ka sa mu fahimci ayar mu kuma gane hakikanin abin da kake buƙatar mu yi dan mu samu tsira in uwa mu tsananta addu'a mu kuma dage da karatu shine kawai tsirin mu Allah ta'ala ka tsiratar da mu Allah ya ce la latarawunnal jahim tabbas ku da kuka ma Allah ba daidai ba Allah ya ce za ku ga wutar jahim za ku ganta za ku ganta thumma sa'annal latarawunna tabbas Allah ya ce za a ƙara nuna muku ita fa za ku ganta wani irin gani aina yaqini zahirin gani na sakankan cewa kaga tunda ilmu yaqini ya zo muku ba ku gamsu ba ga kuma me ya zo ga ainul yaqini idan ainul yaqini ya gama tabbata sai kuma me inna hadha la huwa haqqul yaqini haka Allah ya gama kai yace maka inna hadha la huwa haqqul yaqini lalle wannan shine gaskiya ta sakankan cewa Allah karka samu ga wuta gani ne yake amin Allah karka nuna mana ita amin jahimu Allah ka shiga tsakanin mu da ita yadda ka faɗa cewa wa burrizatil jahimu lil gawin Allah karka samu daga cikin algawun amin to amma fa karka manta in kana neman ka tsira daga cikin algawun to sai ka kaurace mawaka da mawaka sai ka kaurace ma mene waka da mawaka wani ci aiki ya kwana sai ka kaurace ma mene waka da mawaka idan ku har ba ka kaurace ma waka da mawaka ba me Allah ya faɗa akan wannan wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun wa burrizatil jahimu lil gawin ka kula yi Allah sama na tantancewa Allah ta'ala ya ce su malatus aluna yawma idin
ani na'im sa'annan a wannan ranar sai an tambaye ku game da ni'imomi ni'ima ta hankali yaya kai da ita ni'imar lafiya ya ka karar da ita ni'imar ji yaya ka amfane ta ni'imar gani wace fa'ida kai da ita ni'imar ilimi da Allah ya baka yaya ni'matul zawq dan dano ka dan dana ka ji zaki ko tsami ko daci ko bauri ko hamami yaya ka karar da wannan ni'ima dan wasi an tambaye ka anin na'im kai yanzu ka kalli kanka ma kawai ka ganka karkashin gida a karkashin rumfa ana ruwa ka fake ruwa wanda bai sheka ishara ba kai gida ana ruwa ka shige ina buri tambaye ka nake ina buri yana da hannu ko ba shi da yana da hannu har da wayo gare shi bakin gurgudu amma in ya ga hadari sai dai ta rizga kuka hawaye za ka ga yana kuka ya san cewa kashi ne za a sha shi da kyau da kyau kai kuma da ka kai ya kai ka zo ka fake wannan ba ni'ima bace ni'imar musulunci ni'imar qur'ani ni'imar da Allah ya yi mu cikin al'umma mafificiya al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah ya hada ka da manzon Allah akwai ni'imar da ta wuce wannan manzon Allah wanda suratu ad-duha ta ga mana Allah ya wadata shi amma a haka wasu masu kokarin bata shi suke ga da cewa yana zama da yunwa bai da abin da zai ci sahaban shi ma ba su da dan a karkashin wannan ayar in kaga bayanin da aka yi zaka sha mamaki game da ni'ima aka ce wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito a wani lokaci wanda ba safai ake ganin shi a wannan lokacin ba bai fita irin wannan lokacin ba a ganin shi a irin wannan lokacin kawai sai gashi ya fito yana fitowa kawai ci karo da Siddiq Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cin karo da Abubakar yace ya Abubakar me ya fito da kai wannan lokacin haka yace ya Rasulullah hiya al-kunya yace na fito ne kawai dai in ganka in ga wannan fuska ta ka kyakkyawa kuma dai in gaishe da kai gaisuwa ta mutunci yace to mararo amma shi manzo Allah bai ga mashi abin da ya fito da shi ba tunda shi ma bai ga mashi hakikanin sai ana ce hega Umar ya zo Umar na zo ya ya Umar me ya fito da kai wannan lokacin yace kai ya Rasulullah yace yunwa ce wallahi billahi la ilaha illallah wa yunwa ce ta koro ne yunwa ce yunwa Umar yace wallahi yunwa yace to ka ga ni ma ko fa ina jin fa ni ma irin abin da ya fito kashi ya fito ne fa ina jin wannan kaga kenan sayyidina Abubakar da sayyidina Umar wanda duk tarihi ya kawo cewa suna da abin hannu bari uwa uba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shi Qur'ani ne ya tabbatar mana cewa yana da abin hannunsa sun fito su uku suka rasa ya za a yi ya ka ce to abin da za a yi shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aje gidan Abu Haitham shi Abu Haitham wani mutum ne mai gonakin dabino ga kuma dabbobi a kai mashi ziyara ba za a rasa abin da za a ci gidan shi suna zuwa gidan shi suka sallama aka ci karo aka ci sa'a baya nan suka tambaye matarsa yana ina tace wallahi ya je dan samu wannan ruwan da zamu dan gwagwa shi mutum ne mai arziki wanda kuma shi bai da ƴan masu hidima amma masa hidima sai ya je ya ebo sannan ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to madan abin ana nan kwatsam sai gashi ya iso yana isowa ya zo da wata salka cike da ruwa tana diga tana kwarara yayi maza ya je ta gefe ya je ya kai gaisuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fidaka abi wa ummi ya rasulullah in fidaka abi wa ummi ya rasulullah ya ce mahaifina da mahaifiyarka fansa mahaifina da mahaifi da mahaifiyata dukkanin su fansa ne a rayuwarka ya manzon Allah na baka kaina da mahaifana duka me kake bukata wannan lokaci shi gashi mun fito neman abin da zamu abin ne shi to bar abin nan nan take yace aje gona suka shiga gona ya dauko musu wani dumbujin dabino mai dadi ya kawo musu ruwa suka sha mai sanyi yace da su da aka sha abin aka ci abincin aka sha ruwa yace to wallahi ina ga mu
thumma la tus'aluna yawma idhin 'anil na'im. Wannan na daga ni'imar da za ta mai ku ranar gobe kiyama. Abinci mai dadi, ga ruwa mai sanyi, an tambayo. Ana nan sai Abul Haisam yace bari in tashi in ƙara muku wata hirimai. Yace ya za yace zan dan samu wata dabba ne in yanka muku. Ce to ba matsala. Yace amma dai kada a yanka wadda take shayarwa. Saboda kai yaje ya samu wani dan raƙumi, wani kaulin kuma wani dan bunsuru ya yanko ya abin da aka zo aka gyara aka kama su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ci suka sha suka yi hani'a. Duk suna nan zaune aka yanka aka gyara aka dafa aka abin. Shin wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da abin da ya kamata yi ne a gaban sa? Sai ci to yau kai Abu Haisam ina yaran da ke maka hidima? Yace wallahi ya Rasulullahi banda ko daya. Yace to kamar in an je yaki an samo bayi, ka zo mu ga yadda ya kamata a maka. Eh, kaga za a mai da buki. Kuma da kada aka je yaki sai aka samu sa'a sai aka kama bayi kwara biyu ne, bayi ne guda biyu. To haka da Abu Haisam ya ji labari sai ya zo. Yace ya Rasulullahi game da magana, yace eh haka akai. Ga guda biyu muka samu, zabi ɗaya daga ciki. Yace ya Rasulullahi ka zaban mani. Yace ai wanda aka koba wa shawara to amintacce ne, wanda aka ba zaɓi amintacce ne, yace ka zaɓi wannan saboda na ga yana sallah. Eh, shi na ga yana sallah, saboda haka ka ji tsoron Allah ka mutunta shi da mutunci. Shine Abul Haisam ya zo yace matarsa ga yadda suke da manzon Allah, tace ai ko ba abin da zaka masa na mutunci da ya wuce ka yanta shi. Shi yace to nayi taka fi sabila, aka ce to dama haka yake. Kowane mutum yana da mutumin kirki da ke tare da shi, akwai kuma na banza. To ƴan uwa, abin da ya kamata mu kula da shi ne shine tabbas akwai zikirun ni'ima wanda ya kamata a gode mata nan, amma cin zarafi da aka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cin mutuncin da aka masa shi da sahabbansa, abin yayi muni. Yanzu ku yanzu duru misalin ban kai ko farci kai ko misali manzo Allah ba ban kai ba, ba ma za a buga misali da ni ba da manzo Allah, na magana manzo Allah ban isa buga misali ba, amma ayyani yanzu a waye gari, a ce na waye gari, gidana ban da ko kwaya abin da zan ci, na fita nema dan Allah me ya amfanin cika masallacin nan da kuke. Tambaya nake, akwai fa'ida? Shin dan Allah kaunar da kuke mani ta kai kaunar da sahabban manzo Allah kewa manzo Allah? To mu rika kaunawa, mu rika dubawa, mu rika kuma kula, muna sa kula, Allah ta'ala ka kara gani. Kuma la tus'aluna yawma idhin 'anil na'im, tabbas Allah yace sai an tambaye ku game da ni'imomin da du'a kamako. Ni'iman nan kowace iri ce dan uwa, ni'imar hawaye ma kawai wannan da Allah ya maka wallahi ba karamin ni'ima bace. Inda Allah zai kafar da hawayen ka irin ka bari sai ya juya ba. Me sai ya juya ba? Ya kyafta, ai sai ya samu ruwan da zai iya kyafta hawaye. Ya wannan na bakin ka dake fita miyo wannan naka. Ni'ima ce. Zufa da kake yi dan uwa ni'ima ce. Dan uwa ka bautawa Allah. Kayi abin da Allah ke bukata, shine samun tsira gare ka ranar gobe kiyama. Allah ta'ala ka ba mu ikon yin haka. Na'am Allah rahama, ina jin ka. Suratul Asr makkiyatun wa salasu ayat. Na'am. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asri innal insana ladhi khusr. Haka. Illa alladhina cika lada. Yan uwa, an ce in tunatar da ku yau 30 ga watan Agusta, taimako da tallafi da agaji da kuka saba baiwa Allah subhanahu wataala, ko bayar dan Allah shike da abin da zai biya ku. Kawai mu dai aikin mu shine mu tunatar da ku cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudaifahu lahu adafan kaseera wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Wata ayar ke cewa in tuqridu Allah qardan hasanan yudaifahu lakum wa yaghfir lakum. Wata ayar ke cewa ya ayyuhallazina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Wata ayar ke cewa mu tunatar da ku, ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhalu wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu al-ghani wa antum al-fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum.
yan uwa ku bayar dan Allah Allah shike da abin da zai ba ku wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin duk abin da kuka ciyar ko menene Allah shine zai mayar maku da abin da kuka ciyar Allah shine mafificin masu azurtawa sannan na kwana bi ban tunatar da ku asusu da aka saba bayarwa ga wanda ke nesa ba an ce in tunatar an ji shiru kwana biyu abubuwan ne ke yawa Allah ta'ala ya ƙara tabbatar da mu ya bada ikon abin da za a ce maka din lambar asusun ita ce 00 39 41 13 32 ma'ana 00 39 41 10 ya abin yake ne 13:32 ko 13:32 saboda haka ɗan uwa a taimaka fi sabilillahi kuma a Unity Bank ne asusun yake sa'annan zaka ga sunan Aminu Ansuraj wani lokaci amma mafi yawa zaka ga Murtala Ansuraj shi wannan Murtala din da muka sa sunan sa shine dai wannan wanda mahaifinsa Alhaji Abubakar mai aya Allah ya karɓi rayuwarsa ranar 30 da ta shige da daddare muna addu'a Allah ta'ala ya jaddada masa rahma Allah shi yafe kurakuransa shi kuma Alhaji Murtala din da ƴan uwansa da mu duka Allah ka ba mu hakurin juriyar rashin da muka yi wanda tun daga raban da muga shi Alhaji Murtala ci wannan masallacin yau kwana 6 kenan gobe kwana 7 tun waccan talatar da abin ya faru har zuwa yau dai ba mu gan shi ba ana can ana ta zaman kaban gaisuwa muna addu'a ta'ala Allah ta'ala ya jaddada rahma yafe kurakure ba mu sa a tada su wacce sura ta at-takasur ta kare ayoyinta kwara takwas ne fata abin da karanta zani da Allah ka ba mu lada kuri da muke saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afwa sura ta gaba ita ce suratul asr sura zamani ko sura lokaci ko sura mai bayanin sallar al-asr duk abin da ka dauka shi ake magana sura ta 103 ayoyinta kwara 3 mun kula sura ta nawa 103 kuma ayoyinta kwara 3 ne ehe Allah ya sa mu kula sura ta 103 ayoyinta 3 yar makka ce ko yar madina ita ma makkiya fata bazan zamu karanta cikin wannan sura ta al-asr Allah ta'ala ka sai zan daidai kure da zamu saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afwa umarni da zaka bayar na ai Allah ka ba mu ikon aiwatarwa hani da zaka hani mu Allah ka ba mu ikon hanuwa bismillahir rahmanir rahim da sunan Allah mai tarin rahma da jin kai zan fara wannan surata al-asr fata Allah ta'ala ka yi mana rahama ka ji kanmu Allah ta'ala ya ce wal asr a kowane lokaci a kowane lokaci innal insana lafi khusr lalle mutum yana cikin asara at any time dan adam yana cikin asara duk wani lokaci Allah ya ce dan adam kowane lokaci kowane yani kowane hali dan adam cikin asara yake ya Allah ta yaya za a fita daga cikin asaran wane ne ba zai shiga cikin asarar ba Allah ya ce illal ladina amanu sai waɗanda suka yi imani su ba su cikin asara wa amilu salihat suka aikata ayyuka kyawawa su ba su cikin asara wa tawasaw bil haqq suka yi ma junan su umarnin da ayi gaskiya wa tawasaw bis sabr suka ma junan umarni da ayi hakuri sai ayi gaskiya sai ayi hakuri za a ce nasara ashe dukkanin awoyin da muka kwashi a nan zaune ba mu cikin asara wallahi cikin lada muke shi yasa dan uwa karka yadda kama kanka asara wannan awar lokaci ne mai tsada magar zuwa isha'i karka yadda wallahi in baka zo nan ba za ka kare shi a majalisar hira a hira za ka je ta kare kuma wallahi baka samun lada a wannan hirar saboda ai hira tattaunawa ce ko tattauna ita kuma Allah ya ce la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه اجرا عظيما ɗan uwa mu yi kokarin riƙe wannan sa'ar wannan awar wannan lokacin ba shi kadai ba ya kasance kana da lokacin zuwa nan kana da lokacin zuwa can kana da lokacin zuwa can ka tantance wurare majalis na al-ilm
wuraren karantar da ilimi dan uwa ka rika ziyarta ba sai nan kadai ba duk inda ake karatu ka je wannan dabi'ar mu ce kuma haka aka karantar da mu abinda malam yace mu yake nan kuma haka muke bakin gurgudu wallahi duk inda ake wani wa'azi na kowace kungiya ce kowane bangare sai ka same mu kai dai ba mu san za a yi ba ko karakan da kace za ka yi insha Allah wa'azin kasa insha Allah sai ka same mu mu je mu ha'a nado mana rawani duk inda ake wallahi sai mun je ko ina ne mu din da ake muna nan in dai an ce addini ne to mu muna bin addini mu gano ina addini yake ilimi mu a ruwa mu da hayaniya ko abu na ilimi shine kawai mu je mu saurare ka mu ji me ka faɗa mu dauko na kirkin mu aje maka na kirkin ka gane kanka ce na ce ka faɗi na banza yawa insha Allah wannan shine abin da yake nufi Sura ta kare mai ayoyi kwara uku fata bin makaranta yi zan daidai Allah ka ba mu lada kure da muka saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa sura ta gaba ita ce suratul humazati suratul humazati makkiyatun wa kalada suratul humazati ayoyin ta kwara tara ne ita ce sura ta 104 daga Fatiha kuma sura ce wacce take yar Makka fata abin da zamu karanta cikin wannan sura ta al-humaza Allah ta'ala ka sa zan daidai kure da zamu saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa umarni da zaka bar na ya Allah ka ba mu iko aiwatar wahani da zaka hani Allah ka ba mu iko hannu bismillahir rahmanir rahim da sunan Allah mai tarin rahama da jin kai zan fara wannan surata al-qutama ko al-humaza fata Allah ta'ala kai mana rahama ka ji gamu Allah ta'ala ce wailun kwarin azaba tsananin azaba musiba mai zaman kanta ta tabbata li kulli ga dukkan hu mazatin mai aibanta mutane lu mazatin mai zundan al'umma hamazin ko masha'in binamin ومنهم من يلمزك في الصدقات الهمز واللمز الهمز واللمز ko dai kai da baki ko kai da ido ko da hannu ko da kafa ya fice duka dai shi ake magana Allah ce tsainin azaba ya tabbata ga dukkan irin wannan mummuna yake wane ne shi allazi jama'a malan shine wanda ya tattara dukiya wa addadahu ya kididdige ya lissafa ya lissafa ya daga fulu ya je ya lissafa ya lissafa ya buda ya daga katifa ya tura ya lissafa ya lissafa ya daga haƙara mai ya binne wata tsohuwa ta mutu a wata jiha wallahi malam kuɗi ana ganin ta a wulakance babu abin irin dan wake take ko menene alaji ba kowa dan gidanta kenan kwara daya ana ganin ta dai haka nan ga ta nan ranan kudin Allah ya karu kayan sa alaji aka san waye kai kai ya kai da aka tattara ta aka kai ta dara kaumun mu'minina aka kai ta aka binne irin abun ya shara ta dan matsamu aka ce a dan ji a dan kawar da shara gina dan yayin sharan alaji ana hanka da shara mallahi ga wajen miliyan 3 da wani abu a karkashin shara can an hada miliyan kaza a hada ce akalla ina ga maka yadda ka laluko kudi sun kai miliyan 20 da wani abu in uwanta da aka ga musu ta mutu cewa suka yi mata abin nan kawai su ba su abin he gashi sun yo cha
alhi ga su da gaugawa sun ahamo sun yunkuro cewa ta su ce suka yunkuro a basu yar uwarsu ce a basu gane yar uwarsu waye mutu waye dawo da kyar aka samu cikin kudin ta bari aka dan fudda inda aka dan gina mata masallaci aka ce a dan gina mata inda za ta dan samu sauki aka fudda kudin aka gina masallaci aka yi mai sauri aka bayan wani gidan da take ciki alaji bai wuce miliyan 2 ko abun nan amma ina ga maka an saye shi kudin ya kai wajen miliyan 7 ake magana saboda me kowa neman sa'a yake neman sa'a ake ko da za a je kila wajen foundation idan ka tona ka ci karo da wani dunkuli alaji ya ilahi ina zamu je da irin wannan dukiyar akwai ta fata nan fa nan katsina ma fa tana nan irin wannan dukiyar wallahi tana nan anan katsina akwai ta wanda za ka ga mutun kan tsohon mashin da wata tsohuwar riga na rantsa da Allah sai ka bashi sadaka sai ka bashi sadaka sai ka gan shi kofar gidan mun ka bashi sadaka ya zaga ya ce abin ma kudin ci aka ce gidan mun nashi ne nashi ne nike ga maka wannan Allah dai kyauta ka tsina in bai ci ma yanzu alaje shi ake ko su tare kirki sai dai kudin in bai cin yanzu wallahi duk masu kudin ka tsina irin na da can ya shara ce ko ba haka bane dan an taba ku to wai ba a tabawa kuma ni ma ina ciki ko ko ba haka ba Allah dai ka iya wani da iya barka sunana ma kenan ba katsine alkashinawi ba katsine sunan kenan saboda ka yan uwa allazi jama'a malan wa addadahu to alisafa a tura ta kashin fulu har ma ana yi ko ba a yi ana yi ko to Allah sauka yan uwa fitar a baya bayan Allah haƙin Allah in ba haka ba kai zaka mutu ka bar abin kana ji kana gani to ai shikenan to Allah ya sa a baya da abin da aka tattara din in kada a tattara kuma a rike sadaqallahu alazim abin da muka karanta ya zan dai Allah ka ba mu lada kure da muka saboda karancin su ne Allah ta'ala ka mana afuwa marasa lafiya mai gida ku asu Allah ya ba su lafiya masu lafiya Allah ka mana arzikin cika da imani yan kaso marasa jari Allah ka ba su jari masu jari hannu karami ne ko ba Allah ka ba su ciniki mai albarka ma'aikatan gwamnati Allah ya ka musu ci gaba mu dalibai da muke bisa hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu tunai da lahira wadanda ba su rike da dukkan su Allah ka ba su wanda suke da shi Allah ka rama masu karancin sutura Allah ka wada ta su da ita wanda suke da ita Allah ka rama su in kaso da suke zuwa cikin shagon hay Allah ka hore musu nasu wanda suke zuwa cikin nasu Allah kara musu yan uwa da ake bin su bashi Allah kaure musu abinda za su biya wadanda suke biya Allah ta'ala kansa a biya su dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan mu'min mu karanta salati annabi tare da istighfari mu ga fatiha abinda muka roƙa Allah ta'ala ya karba mana